Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a ina muku barka da shigowa channel ɗin mai suna Web3 da Suleiman Tech. A wannan bidiyon insha Allah zan mana bayani akan menene blockchain. So jiya na yi bidiyo akan menene Web3. To yau insha Allah zan yi bidiyo akan menene blockchain. So kafin nan, idan wannan shine farkon na kuwan channel ɗin, ku daure ku mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku taɓa all, sannan ku mana like, share kuma comment. Sannan kun sani cewar wannan channel ce inda muke koya muku ilimin crypto da blockchain cikin harshen Hausa. So a yau insha Allah zan koyi menene blockchain da yadda ake aiki cikin sauƙi. So akwai abubuwa kamar 4 zuwa 5 zamu tattauna akan su. Na farko shine menene shi kansa blockchain din, sannan kuma na biyu shine yadda blockchain ke aiki, sannan abu na uku shine amfanin blockchain, sannan abu na 4 me yasa blockchain yake da muhimmanci. So shine wannan abubuwa guda 4 waɗanda zamu tattauna akan su. So mu je zuwa. Abu na farko shine menene blockchain. To amsa shine blockchain wata hanyar adana bayanai ce wadda ba za a iya goge su ba, sannan kuma kowa na iya ganin su a kowane irin lokaci. Ma'ana blockchain guri ne wanda yake ajiye maka bayananka, sannan kuma guri ne wanda ba zai taɓa goge wannan bayanan ba, ko kuma kai ba za ka iya goge su ba, kowa zai iya ganin su. Kamar misali, kamar littafin rajista da kowa yake iya karantawa, kun gane? Amma babu wanda zai iya goge abin da aka rubuta a baya, ku gane? Kamar a makaranta ne a rubuta sunayen mutane a dinga kiran suna, so kun aka kiran suna a gama, babu wanda zai iya koma ya goge wannan sunan na cikin wannan rajista ko kuma wani abu na jikin form. Wannan shine a sauƙaƙe ko kuma in ce a taƙaice da blockchain yake. Na biyu kuma shine blockchain yadda yake aiki. Blockchain yana aiki ne da abubuwa guda biyu. Na farko blocks. Shi blocks shine kamar files. File kuma kun sani fefofi ne a ciki, ma'ana guri ne wanda ke adana abubuwa da yawa. Sannan kuma abu na biyu shine chains. Chains kuma shine wani abu ne wanda yake ɗaure blocks ɗin. Kun ga kenan shi wannan chains ɗin shine yake ɗaure blocks. Kamar misali, kowane block yana ɗauke da bayanai kamar transaction haka, sai kuma yana ɗauke da lokaci, sannan kuma yana ɗauke da hash kamar lambar sirri. So wannan shine chains a block. Sannan ana ɗaure block har su zama blockchain. Waɗannan abubuwan da blocks da chain, shi blocks shine kamar file, shi kuma chain shine abin da yake ɗaure block ɗin. Waɗannan abubuwan su ne ake haɗawa gaba ɗaya yake tashin blockchain. So abu na uku shine menene amfanin blockchain. Blockchain yana taimakawa gurin abubuwa da dama, kamar su za ka iya tura kuɗi ba tare da banki ba, ma'ana za ka iya tura kuɗi daga wannan wallet ɗin zuwa wannan wallet ɗin. Sannan kuma abu na biyu shine yin amfani da crypto wallet kamar Bitget, Odin da kuma Trust. Sai abu na uku shine bunƙasa Web3, NFTs da DeFi. So wannan shine amfanin blockchain. Abu na 4 shine me yasa blockchain yake da muhimmanci sosai. Na farko, blockchain yana da muhimmanci saboda ba za a iya canza bayanai ba, kamar da na faɗa muku, bayanai ba za su gogu ba, to babu wanda zai iya canza maka bayananka. Na biyu kuma shine yana da gaskiya, kowa yana iya ganin abin da ke faruwa a cikin kowane irin blockchain kamar na Bitcoin, Ethereum da kuma sauransu. Sannan abu na 4 shine, abu na 3 shine babu tsakani, ma'ana kamar da na faɗa muku ba sai da banki ko gwamnati ba. So wannan shine dai a taƙaice yadda blockchain yake. Na gode da kallo. Idan ka fahimta menene blockchain, ina so ka yi min like da kuma share wannan